lokacin kwanciya ga wata muhimmiyar addu'a, hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wannan kafa bakwai duk shaidanu da yan sihiri daga kayi to ka tura musu makaman kare al'umma ne gaba daya. Ka rike suka karanta, kana tashi da safe da su zaka fara, su ne breakfast ɗinka. Da yamma da su ake fara, gabanin ka yi buɗe baki ka yi su, a dare ka yi, sai ka ga a zauna a yi mitin ɗin, a ƙulla, a hada 'yan sihirin, a ɗaukowa ne daga Mali, daga Morocco, daga a ƙulla ko'ina, wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Shikenan sai ga ba wani kuɗin da ka biya, kawai addu'a kai Allah ka rike, kuma wanda ke tare da Allah shikenan yayi nasara. Shikenan ka huta. Waɗannan mu rike addu'o'in nan muhimmai ne matuƙa da gaske. Mu rika tofa wa 'ya'yanmu ƙanana, a rika karanta lokaci a ruwa ana ba su suna kurɓa suna sha, muhimmai ne. Yara ƙanana a rika yawan musu a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. A rike addu'an shiga banɗaki, fita a banɗaki, addu'an shiga gida, addu'an fita. Kana hango gidan kanka addu'an shiga gida, shaydanu duk watsewa suke yi. Kana hango gida kawai kai addu'a ka ce me bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Shugaban shaidanu sai fita a guje, kananan su ce me faru, ya ce gidan nan bamu da wajen zama, ko an turo su kana addu'a nan babu wanda yake zauna a gidanka, za su watsi. Amma sau da dama mu rike addu'a ga ta a sunna munki, sai ka ji ana cewa kawo rago, kawo saniya kaza, sai ka kawo kaza kaza, an tsaya a kanka. A dama ana tsaya a kanka, amma ai da aka tsaya a kanka ba a barka haka ba, sai aka baka mafita ita ce me ta shari'a. Shi yasa ka'ida duk inda aka ce daina kaza haramun, to sai a bada me, sai a ce a gurbinsa kuma ga abin da za ka yi, Allah ya kare ka. Yan uwana musulmai, ni da ku duka Allah ya kare mu daga dukkan fitina da musifa da bala'i. Allah ya kare dukkan al'umma daga in sihiri da sharrin su. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare.